Assalamu alaikum, sunana Yasgamb TV. Ku kasance da gidan Yasgamb TV a YouTube channel. A yau za mu koya muku yadda za ku ɓoye sirrinku a cikin wayarku ba tare da kun yi amfani da wani application ba, ta hanyar amfani da launcher. Akwai launcher da za ka ɓoye duk wani sirrinka da cikin wayanka ba sai ka yi amfani da wani application ba ta ɓoye WhatsApp ɗinka, Facebook, duk wani chatting ɗinka ta hanyar amfani da launcher. Kafin nan da Allah ka je YouTube channel ka rubuta Yasgamb TV, za a rubuto ma haka. In ka hau YouTube channel haka, misali bari mu je kan YouTube ɗinmu mu nuna muku yadda za ku mana subscribe da Allah. In muka buɗe YouTube channel ɗinka haka, ya buɗe haka, to already yana gama buɗewa, to ga gunnan da aka sa sacin ɗin nan, gunnan, to nan za ka danna. Kana danna mana haka sai ka rubuta Yasgamb TV, ka rubuta Yasgamb TV. To in ka rubuta haka zai buɗe ma haka. In ka rubuta haka zai buɗe ma haka. To ga inda za ka mana subscribe nan, gunjan nan da na yi cycle, ta nan za ka mana subscribe. In kuma ka ƙara shiga, to ta nan ne za ka ga duk wani sabbin bidiyon mu wanda muka ɗora. Yo, to ta nan ne za ka ga duk bidiyon mu wanda muka ɗora. To ta nan ma za ka iya mana subscribe ga gunda aka sa subscribe na. To duk ta nan za ka ga bidiyon mu wanda ka rasa. Duk ga bidiyon mu nan wanda ka rasa, wanda baka samu ba a ciki. To yanzu za mu shiga kai tsaye aikin. In ka shiga ka buɗe wayanka haka, to za ka tafi Play Store. Za ka tafi Play Store. In ka je Play Store, to kun ga Play Store ne, wannan shine Play Store, ma'ajiyar application. To za ka shiga Play Store haka. In ka shiga Play Store, to abin da za ka rubuta shine, bari mu dawo daga baya. In ka shiga Play Store haka, to in ya buɗe ma haka, ga gunda aka yi sacin nan, to za ka rubuta C. In ka rubuta C, sai ka rubuta launcher. C launcher. To da ka rubuta haka sai ka yi search. To ni da yake already na yi uploading ɗinta, gashi nan kawai buɗewa zami. To in ka buɗe ta haka, to haka za ta baka kan wayarka. To in akwai launcher a wayarka, already abin da za ka yi, in kana so ka sabke ta wayar taka, kawai za ka jawo hannunka sama haka. Kun gani? Kana jan hannunka, kana sa 'yar yatsa guda. Bari nuna muku. Kun ga 'yar yatsa na sa ko? To ga ta nan na ja sama. To in ka ja haka, to za ka ja haka. Kana ja haka, ga inda aka sa launcher setting nan. To kun ga gwanna nan. To kana danna launcher setting din nan. To ga inda aka sa off and on. To kana danna on din nan. To ka ganta nan, using C launcher. To kana danna kanta, kaga ina da launcher guda uku. Akwai ta kan waya, akwai Windows 10 launcher. To akwai sai using launcher din nan. To sai ka danna always. In ka danna kan using launcher din nan, in kana danna always, to kana koma gun za ka ga ta koma kan on. To yanzu ko ka danna baya ba za ta dawo ba. To yanzu yanda za ka yi, ka ɗora duka wani bayananka. To kun ga wannan duka application ina ne. To yanzu zan iya ɓoye su ta amfani da launcher nan, ba na yi amfani da wani application ba na ɓoye hotuna, bidiyo da sauransu. To kawai ta hanyar launcher nan zan ɓoye imo ɗina, duk wani application ɗina wanda ba na so a gani, ta hanyar launcher nan zan ɓoye. To ta yaya zan yi ɓoye su? To direct kawai abin da zan yi, zan sa yatsa ta biyu ne in ji haka. Bari ku gani in ɗan kwatanta muku. Kun gani, in ka sa yatsa ka biyu kawai haka za ka ja. Ka ja sama, sai ka jawo ƙasa. Amma direct yatsa biyun za ka ɗora a kan screen ɗin. To bari ku gani. Kun gani da na sa ɗora yatsa ta biyu. Kun gani? Da ka ɗora yatsa ka biyu haka, amma guda biyun za ka ɗora. Kana jan ɗaya haka, sai ka ja ɗaya haka. To zai kawo ka gunnan. To kana sa gunnan already sai ka sa password guda 4. To bari mu zaɓi password 1, 2, 3, 4. To sai ka ƙara sa 1. Za ka sa 1, 2, 3, 4. To ka gani, in ka tsera wannan ka kirkiri password ɗinka guda 4, to zai kawo kana. To na farko abin da za ka yi, ga gunnan da za ka shiga nan, gunnan da na yi cycle.
kana shiga zai bude. Kun ga ya bude duk ya kawo maka application. To duk wani application din da kake so ka boye ta nan ne zaka boye. Bari ka gani duk wanda muka yi makin to zai dawo nan. Bari ku gani mu boye application da dama. To duk wanda na yi makin ko na baka wayata na ce bana da abu application kaza, to baka isa ba ka gano inda application ina yake, ba sai na yi amfani kai kuma ba ka gaba wani abun wanda zaka ce na boye application ina. Kun gani na yi makin din application 50 da wani abu. Bari ku gani dukkan application din wayata ma zan iya maido sanan in ce ma ban da application ko daya. Don WhatsApp, video, imo, Instagram duk ta nan zaka iya boye su. Bari ku gani in yi save in bari hakan. To na yi save. Bari in koma baya. Bari ku gani in koma baya. Kun gani babu duk sauran application ina da application da yawa ana, amma di yanzu babu su. Na maido su nan. To in ina so in higa kawai da na ƙara jan abun sama kawai in sa password din da na sa wanda na kirkira an gansu na. Duk wannan su ne application ina. To kaga duk wannan application din da na kirkira ne. Kun gani da na ja haka inda ka ƙara ja to su za ka ƙara ja. To duk wani application ɗinka wanda ka ɓoye ka gansu na sun dawo nan. In kuma ƙara za ka yi kawai gun za ka dawo. In kuma cireya ce za ka yi da ka danna gun sai ka ƙara cireya. Bari ka gani ma mu ƙara. Kuna gani muna ƙara. Kun gani da na danna kan OK ɗin nan, kan OK ɗin nan shikenan. Ina danna sun ƙara na ƙara ɓoye application ɗina. Kun gani to he an ce ma bani da application. Ka gani babu duk na ɓoye application ɗin nan ta wannan ɓangaren. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe a YouTube channel ɗin na Yasgamb TV. Mun gode. Ta wannan hanyar ce zaka ɓoye duk wani application ɗinka ba sai ka yi amfani da wani application ba na ɓoye nan ba komai. Haka dai na ɓoye duk wani application ina, babu bani da Facebook ko imo ko dai wani abun dukkan anan na ɓoye su. To ta nan ne za ka ɓoye duk wani application ɗinka. Mun gode. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a YouTube channel ya mana subscribe. In ka tashi buɗewa kawai da ka sa yatsa biyu a haka, ka ja ɗaya sama ka ja ɗaya ƙasa, to ta nan za ka gani. Bari ku gani mu ɗora. Kun gani sai ka sa password ɗinka. To kaga ta nan in mutum bai sani ba ma ba zai san ba wai ka ɗora wani application ana. Mun gode.